ma dunya da irar no jaba zabira fari da ala jalla ya yi maka amma tun amma dunya da irar no jaba zabira fari da ala jalla ya yi maka alhamdulillahi rabbil alamin أدعوك سلم وسلي على تعب صنقا أما دنيا دائر ونجبا يجريني حبيب الله سيدنا دومن حليب دوسي شيداني إنا صنقا أبينا فارجا على جل يا إيمكا إنا يبنك بيسا كونا دنا إيمكا لا يبنك يكي أقود حالنكا kamar yabonka ya kare ka uce haka nan ya dahirar la asli ya hasken garin maka amma duniya dahirar nujaba hasken kai ya game komai ko ina da ina kai ne na farkon halitta babu saranka ina fari ta ala jalla ya Muhammadun Muhammadun ya dahirun nujaba zabin fari ta ala jalla ya yi maka sunanka na mini dadi ya uban zahara ya banka na mini kamshi don ina sonka Muhammadun Muhammadun ya dahirun nujaba kalbi shirin uwana masu bigen sa ku zo mu taru na murnar haihuwa maka ina fari ta ala jalla ya yi maka dan abdu abdul ilahi ka uce ku waji kaga abdul mudallib ni na sonka Amina binti wabin mai yawan daraja mutum da aljanna malku sun yi tariyanka amma duniya da irin nujaba an haifi Ahmadu sirri layi mai haske da ban Rabi'u na awwal sha biyu a maka ajaibul layi sun yi yawa na ji daga nima ta hudu daga janna suka karbe ka Hawwa'u Adamu ta zo sifa su ya tuka ne da Maryamu bayan saraka ganka amma duniya da irin nujaba ibaji kuri ya sauko inji Aminatu ya lillibe ta gaba dai ba mu yi shakka ina fari ta ala jalla ya yi maka haske da kamshin ka yayin sun game duniya ka sauka kai sajada ga wanda ya yi ka tashi ka kalli samai har kana addu'a sai Amina ta yi mamaki na kallonka amma duniya da irin nujaba dukkan hijabai a duniya ka kauda su ta kalli kai sarar Kisra min garin Makka ina fari ta ala jalla ya yi Kasa ta mota da kowa kafa taurari sun sauka ba su da nisa gun mutan maka Yabba suna magana aljan suna adufa an haifi Ahmadu manzo jalla ya yi haka Ahmadu Ahmadu ya dai askina Allah ta'ala don a hasku da shi mun goda Allah ta'ala mu muna sanka Amadu askin da ba
huce wa ya huce rana aske a zuci na imani ga mai binka ya zo gare mu da tauhidi da sallah ka zaka yin azumi zakka abar shakka Jukuni idan akwai hali mun yarda mun gaskata ya rabu mun dauka ina fari ta halajin ya zo gare mu da Qur'ani ka sa sunna gurin mu babu kasala ba mu insha Allah Gabana Rasulullahi mai daraja kama ni mika ni da habani chitanka Amaduni ya dai wanujaba Muna ya banka muna murna muna fakhari ramanka taga mekuwa banda mai jenka Bina fadi ya ala jala ya imaka Asuna ganka fili sayidi kureshi alhashimi Arabi ni kam ina sanka Baki anka sanyi hasara basu madara Fuhau kagari su abili wanda bayi waraka Amadun ya dahi wanujaba Sune shaki ya khabi sayna jisun yukushi Da mauladan ka habibu lai ya ya haka Bina fari ya ala jala ya imaka Allahu ya daga sunana ka ya daraja Asahu ya basgabaka min zikraka maulaka Allahu danna hana ruje ka haska kaga me jami'a shuhuni dutta yardanka Muhammadu Muhammadu ya dai wannan na ruje gafara rabbi don rasulullah sannan iyaye da yaya masu daunan ka ina fadi ta ala jalla ya ai Mi musulma jami'an masu zikirin sa maza da mata da dukkan masu zikiraka Sannan salatan salaman ya habiba Allah gare ka ba lokaci abdan limasu waka Muhammadu ya dai Adamu ibn Musa ni nake murna dan bayyana ga masoya masu kaunanka ina fadi ta ala jalla ya imaka Abu da Allah ta ala jalla mai rahama baiti 38 da kwasta karu duninka